kuna soyayya, me gaskiyar wannan? Ana zargin na kashe wa Momi Gombe aure, haka na ji labari ne, amma abin da na sani shine Momi Gombe abokiyar aiki na ce. Kafin kuma mai aiki da Momi Gombe ina tunanin nima na ganta ta yi ayyuka da dama, amma kin san rai, sannan kuma duk lokacin da kake da masoya to kana da makiya. Akwai wanda zai ga kawai baya san abin da Allah ya maka shine abin da baya so, to wannan kuma ba zai iya tasiri a kanka ba, duba da yanda labarin duk yanda suka kai ga yinsa bai yi tasiri a zukatan mutane ba, domin ba gaskiya bane. Ita gaskiya abu ne wanda ko ba a zo an faɗe shi ba za ki ga kawai wannan abun gaskiya ne, abun da ya kasance ƙarya ne ko an faɗa ba za ka gasgata ba. To gaskiyar magana shine an mun kage ne, sannan kuma ni ko kaɗan na sha wahala gwargwadon iko, amma abin ya zo ya zama mun alkhairi daga baya, domin na kai matakin da ban taɓa kaiwa ba ma a baya. Abin da aka fi complain a kai musamman mata, yanayin da kake control din idanuwanka idan kana waka. Wasu na cewa kana shaye-shaye ne kafin ka fara waka, wasu kuma suna cewa a haka idanunka suke, wasu abin da mata suke kira da sexy eyes. Me za ka faɗa? Da farko dai ni ba dan shaye-shaye ba ne, da dan shaye-shaye ne ni ina jin ba zan kai yanzu ba zan yi nasara kamar haka ba. Sannan akwai halitta, na taɓa yin postin tun da dadewa nake cewa bakin baki, jan ido, bakin fata ba shi yake nuna cewa kana shaye-shaye ba.